yanzu kai ka zo ka kalli ido na ina tsaye da kyakkyawar budurwatawa har ka zo dan ubanka kai mata sallama wa ka ce ta koya ma sallama har ka zo ka same ni ina tsaye muna soyayya ni da ita muna zabka kwalisa dan iska ka zo da kwalilan kai ka tsaya mana sai na ga waye ubanka a garin nan baba na ban uwata ye to ai ni wallahi da ban sani to ai irin wannan saki ku tashi muje mu cikin duniya da kun san ba a kiɗa lahira Sardau na bahago ɗan Hassan Doha, jirgi baka ci mai gardama. Na san uwarka da ɗan Hassan, na san ubanka da ɗan Hassan. To, ubanka idawo da ɗan Hassan, uwarka ta karye da ɗan Hassan. Ku tuna wannan waka ni na yi ta shata shi ya faɗi duniya.